tsayayye. Gaskiya za ta kada Ga sanda ku jijiya arziki ga ganye. Bauchi ta kaurace wa Iya ƙaura. mashal aka wani kawo ce musanye. Gaskiya za ta kada ƙarya. Nunan ne ya ɗara madanye. Bauchi ta kaurace wa ƙaura. Nasir Gana ya ce da ni na rero. Bauchi ta kaurace Ga wa Muhammad ƙaura. na da jiji fara na faro. Gaskiya za ta kada ƙarya. Riman giya da tsada gare ka karo. Bauchi ta kaurace wa Ka ƙaura. sani zuma to rufe rana jero. Gaskiya za ta kada ƙarya. Yan ga dubuti gwamna namu gero. Bauchi ta kaurace wa ƙaura. Shehu ɗan gidan Ali namu. Aya! Gaskiya za ta kada ƙarya. Bayan gabas da ƙanshi kawar masoro. Bauchi ta kaurace wa Shugaban ƙaura. jami'a ma ya faɗa a ƙaro. Bauchi ta kaurace wa Baba ƙaura. Ali kyawun gida da soro. Aya! Gaskiya za ta Ga kada da ɗan ƙarya. maliki na Bauchi Aminu giwa. Bauchi ta kaurace Garba wa ƙaura. garban Bauchi gwani na ku gaida shi yawa. Gaskiya za ta kada Isa ƙarya. ma dole tsayayye gado da masu yawa. Bauchi ta kaurace Dan wa ƙaura. madamin Bauchi a hirba mu rena tasu. Bauchi ta kaurace wa Iya ƙaura. mashal zan na ya biya mu. Aya! Gaskiya za ta Ga kada tukuri ƙarya. Yusuf Burtai ba a tsorata mu. Bauchi ta kaurace Da wa iya ƙaura. mashal ilimin gidanmu. Gaskiya za ta kada Hajiya ƙarya. Hafsatu Sadiku uwar gidanmu. Bauchi ta Ga kaurace wa Sadiya Faruku sun saba karrama mu. Gaskiya za ta Daga kada manya na Bauchi, ƙaurace wa malamai na Bauchi, attajirai ma na Bauchi, talakawa na Bauchi, su baba Yusuf mai taba, su jagoran mu minista, Malam Adamu, har da Yakubu Dogara, Usman Dan Jigga, har da ya Iyame, da Bauchi koma gwamna, da Isa Yuguda, da Hamid Alisiji, har da na Katagun, ga Muhammad Sade, ita ta Baba Musa, Talba na Katagun, har ta Fidan Ningi, a Bauchi birni ƙauye, yan alƙaleri, yan Bauchi, yan Bagwaro, yan Damban, na Darazau, ga jama'ar Das, yan Gamawa, yan Ganjuwa, yan Giyaɗe, yan yi Tulgaɗau, jama'are, daga Takun, ga na Kirku su ma, na Misau ma, yan Ningi, da yan Shira su ma, ta fara balewa, yan Cibiti, ga yan Toro, yan Warji, ga yan Zaki, yan birni, har ma ƙauye, matasa, ga mata, dattijai, sarakai, ma'aikata ma, masu kasuwa ma, da manoma, makiyaya, ɗalibai ma, yan maraya Bauchi, yan a gyara Bauchi, yan a kauda kunci, kowa ya san abinci, sai sadiqa Bauchi, ko ina a Bauchi, karkara a Bauchi, sai sadiku ya ci, gaskiya da daci, fara gwan azanci, ya mu kauda karya, za mu zo da gyara, gwamna sai sadiq ila mashal mun san za ya zo da gyara, Bauchi ta kaurace wa kaura. Bana gwamnan mu sai iya mashal ra'ayin karkara da birni. Gaskiya za ta kau da ƙarya. Mun gane Bauchi ta kaurace wa kaura. Gaskiya za ta kau da ƙarya. A yanzu gwamnan mu sai iya mashal ra'ayin karkara da birni. Kalikin mutu da fada Musa wanda shi ke isa da bayi. Mai duka shi ke ruwa da iska yayi kuma
amsa roƙo gare ka na yi. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Sai da labi gandan Amina kai wasa ku gwamna mu daina rauni. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Gaskiya za ta kada ƙarya. Ana gwamnan mu sai iya mashal ra'ayin karkara da birni. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura Sadiku ne gwamna lokaci dai. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Tunda babacin gota ko ƙaura Sadiku daure ta faduka dai. Gaskiya za ta kore ƙarya. Bauchi ga a lokacin iya mashal zai hau gwamna mu a daidai. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Ba ta rarrabe babu firgici za a duba daman mu har da hauni. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Ta ci gaskiya za ta kau da ƙarya. Ana gwamnan mu sai iya mashal ra'ayin karkara da birni. Bauchi birni da ƙauyuka lokacin mu ne sai mu kara kaimi. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Tun daga ɗan kwarai tsayayye Sadiq ruwa maganin ƙazami. Gaskiya za ta kore ƙarya. Ma'aikata masu kasuwa dukka na saye sai ku tala turmi. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Tun da tsintsiya ba ta daina shara a ko'ina za a gaskata ni. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Gaskiya za ta kau da Ana gwamnan mu sai iya mashal ra'ayin karkara da birni. kama Allah aka kyala boka in ka ki karshe ka kama kuka. Baya! Ta ƙaurace wa Dan ƙaura. kai da kanka ma ka fahimta inda ya kasanta boye kama da laka. Gaskiya za ta kore ƙarya. Sai a hankali za a warware yadda masu bori su daina kirka. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Tunda dai kare bai kama da kura Sadiku shi za ni tallata ni. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Gode. Ana gwamnan mu sai iya mashal ra'ayin karkara da birni. A to bana dai mun gama da sarar ka tunda addar ka babu kaifi. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Kar da a ce na washe ka kaura a zahirin shagube da zafi. Gaskiya za ta kore ƙarya. Tunda iska ta bata girkin kudan tukunyar ku babu murfi. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Bauchi na da ango Sadiku ne za na zo na nusar da kai turani. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Godewa, sama na gode. Ana gwamnan mu sai iya mashal ra'ayin karkara da birni. To ayi bori a bata kai walla sai tukunya ku galgata ni. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. To talakawan mu sun fahimce ku bana sai dai ku shafa juni. Gaskiya za ta kore ƙarya. Bauchi gwamnan mu sai iya mashal bana ko babu ko anini. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Duk talakawan mu nashi ne kaga babu sauran a tsorata ni. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Da gaskiya za ta kau da ƙarya. Ana gwamnan mu sai iya mashal ra'ayin karkara da birni. APC ce ta ƙara haske a Bauchi mun sha gaban ka kaura. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Zaurance kama da Hausa, jini dan ka hutu rara. Gaskiya za ta kore ƙarya. Wakar gwamna Sadiku ce na iga kuliya za ta kama tsira. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Sai a Bauchi kowa ya zaɓi APC duka 'yan karkara da birni. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Gaskiya za ta kada. Ana gwamnan mu sai iya mashal ra'ayin karkara da birni. Yanzu dai kuri'a ta 'yan Bauchi ko ina za mu tattara ta. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Dole mu yi maganin ki kura, tun anan za mu ba kirata. Gaskiya za ta kore ƙarya. Tunda al'umma sun fuskanci wanda zai zo ya ba su gata. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Sai sadaka namu baba dan Bauchi namu gatan yi da sani. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Gaskiya za ta danna karya. Ana gwamnan mu sai iya mashal ra'ayin karkara da birni. Dole in gaida dubuti gwamna namu ne kar na bar shi baya. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Dubuti gwamna jarumi na a maganin kodan garaya. Gaskiya za ta kore ƙarya. Shehu shi dan Ali ne barde na gabas wanda bai da tsara. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Dubuti gwamna shehu ne dan Ali shi za ya karrama ni. Bauchi ta ƙaurace wa ƙaura. Gaskiya. Aya! Ana gwamnan mu sai iya mashal ra'ayin karkara da birni. Ga Muhammad na daga
mai Bauchi ta kaurace wa kaura. sai Muhammad na da Umar Diji mai tsara yadda za a yi Gaskiya za ta kore karya. to Muhammad na da gawa kanan tayo gare ka ne ai Bauchi ta kaurace wa kaura. zan yi so ne gare ka ni ma rarara dan ka karrama ni Bauchi ta kaurace wa kaura. inda gaskiya za ta kauda ƙarya Wani gwamnan mu sai ya mashin ra'ayin karkara da birni. sai ya rimu in ji da kamfen da shi ma akwai batunai Bauchi ta kaurace wa kaura. ya rima ma arzikinmu ne gaba kura gaban bukar nai Gaskiya za ta kore karya. mu gaida dijitan guduma tori salisu yaya gare ku kannai Bauchi ta kaurace wa kaura. sannatan mu mun jinjina ma da mai kula da mu har da hauni Bauchi ta kaurace wa kaura. gaskiya Wani gwamnan mu sai ya mashin ra'ayin karkara da birni. dole in gaida dan amanar dutse kusan ba a ja da giwa Bauchi ta kaurace wa kaura. Nasir dana ne jijiyar jigawa in ka so zai faɗa wa kowa Gaskiya za ta kore karya. don kwa Nasir yana da alkhairi rabbi shi ne ya ba shi baiwa Bauchi ta kaurace wa kaura. wanda duk za ya bi shi zai taimake shi ku za ku gargata ni Bauchi ta kaurace wa kaura. Easy. Wani gwamnan mu sai ya mashin ra'ayin karkara da birni. Hajiya Hafsatu ina mashal san kuki tare mata Bauchi ta kaurace wa kaura. ki ce da su gwamna sai habu dan kwa in ya hauza ya ba su gata Gaskiya za ta kore karya. mata gurin ina mashal nan zan miƙa gaisuwa ta Bauchi ta kaurace wa kaura. Sabiku ne gwamna rafi ne za ya ba shi domin ya zo da gyara Bauchi ta kaurace wa kaura. gaskiya Wani gwamnan mu sai ya mashin ra'ayin karkara da birni. ga minista Adamu zan saka sunan shi namu ne shi Bauchi ta kaurace wa kaura. ga ministan mu malami Adamu namu malamin shi Gaskiya za ta kore karya. daga nan za ni sa Hamid Alisiti dan kar ya bi ni bashi Bauchi ta kaurace wa kaura. da Hamid yana so a zo da gyara tare da shi za mu kau da ƙaura Bauchi ta kaurace wa kaura. gaskiya za ta danna ƙarya yau Wani gwamnan mu sai ya mashin ra'ayin karkara da birni. daga nan za ni gaida MA Abubakar bai fushi da ni ba Bauchi ta kaurace wa kaura. na zagayo sai na gaida Isa yanku da ba za ya yada ni ba Gaskiya za ta kore karya. ga ministar ga Sa'adi ya faru ku ba yar taradiya ba Bauchi ta kaurace wa kun kaura. san Halima matar Sadiku ce an ta har da ke za mu ka da tsoro Bauchi ta kaurace wa kaura. da gaskiya za ta taushe ƙarya yawa Wani gwamnan mu sai ya mashin ra'ayin karkara da birni. Sadiq iya mashal mai bauchi Muje zuwa gamji sha tsara. a bauchi APC ɗautar za ta hausa malle mami gyara Sadiq iya mashin mai bauchi. mu je zuwa kan shazara Abuja APC tsadar za ta hausa malle mami gyara. Sadiq iya mashal mai bauchi kamji shazara a bauchi APC ɗautar za ta hausa malle mami gyara Sadiq iya mashin mai bauchi. na gode Abuja APC tsadar za ta hausa malle mami gyara. a ɓangaren yaro ƙarfi ne da an maza shi ne ya yi kuka Sadiq iya mashin mai bauchi. babu talayya ni na tabbata yawan arziki bai wanka Muje zuwa gamji sha tsara. shi kwa kan daki sai an tari don gudun zamewar jinka Sadiq iya mashin mai bauchi. irkewar zabo na sanya na dadewa kan yi tara Sadiq iya mashin mai bauchi. mu je zuwa gamji shazara Abuja APC tsadar za ta hausa malle mami gyara. ku tattaran kirya ka kawar ta ba kai shakar mai sara Sadiq iya mashin mai bauchi. bakanikan kirki don tsohon shi baya yin shakar mai gyara Muje zuwa gamji sha tsara.
taimaka dan kai ceto ni. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Bayan gashi kan zabo ku bincika shi ne mai kora. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Mu je zuwa zaki. Ayo. A Bauchi APC kaunar zata Hausa mun limani gyara. Shi kada in dai ya gawurta ya wuce kamun bai koma. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Garin zuwa samu ai shi ne farin ciki hanyar mai nema. Mu je zuwa ga miji sha tsara. Mu dau iya Marshal yayi gwamna a Bauchi al'umma ga dama. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Arziki nufin Allah, mu yan Bauchi na miya samu mun tsira. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. APC dokar yau. A Bauchi APC kaunar zata Hausa mun limani gyara. Tsintsiya tsabta kowa za ya so ta ko kauye ko birni. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Bauchi ga iya Marshal APC mu bi ta dankar sabani. Mu je zuwa ga miji sha tsara. Sadiku ne gwamna Allah ne ya bashi dan kuka kyale ni. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Arziki muke buri, kowa sai ya dau iya Marshal ai gyara. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Sai zuwa gamsi sha tsara. A Bauchi APC kaunar zata Hausa mun limani gyara. Kamfani uban shago duk mai hankali yana gane zance na. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Sai da kwaya dutse ni na tabbata fashewa zai mai kwana. Mu je zuwa ga miji sha tsara. Rago yana hargagi amma fa ba shi lissafin yayi suna. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Sadiq iya Marshal na nan dan a kulla toti yayi kaura. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Gamsi sha tsara. A Bauchi APC kaunar zata Hausa mun limani gyara. Shi ma wuci gogagge ba ya so mai shankar yayyanka. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Idan ruwa ya yi zafi sai dai a kai wa mai jego kai wanka. Mu je zuwa ga miji sha tsara. Ya ga mai kiwo sai ya zaɓi wanda zai sai da ya yi girka. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Sai Sadiq yana kishi duka yan Bauchi kun ji jagora kwakwara. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Mu je zuwa ga miji sha tsara. A Bauchi APC kaunar zata Hausa mun limani gyara. Ina kiran yan jam'iyya kar ku je ku hau layin tinyedu. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Mu zabi APC sak domin ku masu kwalli ne ke candu. Mu je zuwa ga miji sha tsara. Mun bi APC dodar ba mu bunga kai wancan mai rudu. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Sai Sadiq iya Marshal, gwamnan Bauchi zakaran kirki yayi tsara. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. APC A Bauchi APC kaunar zata Hausa mun limani gyara. za ku san wannan domin shi rabo ba zai aikin gayya ba. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Arziki ga al'umma ya zo don Sadiq ba zai so ai cuta ba. Mu je zuwa ga miji sha tsara. Kudirin shi al'umma su ji daɗi amma nufin wancan ba nan ba. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Rabbana ka kwace mu yan Bauchi mun biyo layin mai gyara. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Je zuwa gamsi sha sara. A Bauchi APC kaunar zata Hausa mun limani gyara. Ɗawainiyar waƙar Nasir dandane ya lamunta rero. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Dan amanar dutse yake gasalan kiɗan waƙar kin tsaro. Mu je zuwa ga miji sha tsara. Dan amanar masu amana farar kaya tilas ta yi karo. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Za mu je zuwa nasa da daga tambari na mai kishin ai gyara. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Wurin A Bauchi APC kaunar zata Hausa mun limani gyara. ambasada Yusuf mai jama da shi nike jirgin zance na. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Har da oga Yakubu dogara kwarai yana ɗaukar zance na. Mu je zuwa ga miji sha tsara. Za mu je fadar Usman duka gafa mai shaida ga rana. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Duk iya Marshal Allah zuru jalali zai yi ko kai gyara. Sadiq iya Marshal mai Bauchi. Na gode. A Bauchi APC kaunar zata Hausa mun
ina wuni koko ya kwana. Sadiq iya mashal mai bauchi. Da gado da masu isa mato ni dole in gaisa da gwanina. Mu je zuwa ga muke sha tsara. Har da dirbin bauchi ina ma a ce ina da wayar babana. Sadiq iya mashal mai bauchi. Har da barde ma na katakun Abdulmalik baya kwa kyara. Sadiq iya mashal mai bauchi. Hayya. Abuja APC kadar za ta hausa mulle ma ni gyara. Zani gaida Muhammad Sada da basmala ko da bai zo ba. Sadiq iya mashal mai bauchi. Ga Dr. Musa baba ya tallafa ashe shirin wancan bai kai ba. Mu je zuwa ga muke sha tsara. Ga tafi da ningi Habibu ya bani kaza ban karba ba. Sadiq iya mashal mai bauchi. Na hayar mota ga shanu ɗari rashin shaida ko kwara. Sadiq iya mashal mai bauchi. Ku je zuwa ga mutum sha sara. Abuja APC kadar za ta hausa mulle ma ni gyara. Sadiq iya mashal mai bauchi. Mu je zuwa